is General Sound Studio Record, Abuja. I'm Moody on the beat. Sun san kauna ga sakon soyayya ta, labari na ka miƙa gurin abar sona. Sakon kauna ga labari na. Wata yariya ina kaunar ta kamar kaina, ita nake so na baiwa sirrina. Na sa ta raina domin kwata shiga kalbina. Ita nake so ban san ko ita tana so na ba. Da ka taki jiya kafin hadiya da akwai tauna. Lafazin ƙauna zan yi fahimci kalamina. In har kika bar ni zallansa ina zan sa kaina. Kalli idanuna amsar tambayar ki ganewa. Da Allah tsaya ki ji ni ki duba kan so na canja launi. Da a ce za ki tallafe ni cikin jama'a zan ji ba kamar ni. Zai fi kyau ki turbe na hannu biyu ba ni so a cikin tsaneni. In kuma akwai da abin da kike da bukata faɗa na kawo. Wahalalle matsa ka bani guri dan ni ba ni san ganin ka. Domin zuciya ta rudar da kai har kata da hankalinka. Kana ce akan abin da baka da tabbas ku zana baka. Me zan yi da kai ka gane ruwa da kwando haɗi ka daina hawa. Mai so in yayi dace da abin so gurin saye babban dace. Ba kyau ga abin da kake so wata ran a zo a ci za a makwace. To kula da wanda yake son ka a gani na kan dabara ce. Mai so ba kamar shako ina a hasashen da na yi hango. Za ya faru kaunar kini ba ranar da za na fasa. Domin juriyar wuta kasu tanda ne an ka toya masa. Wahala ko duka ni za na jure karki zaton za na kasa. Zan so ki fahimta so rubutun dutse ne waza ya goge. Domin samun ci gaban wannan shiri ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa a tashar mu ta Mai Garanti TV saboda samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Mun gode.